I know Djamila Hassan, Doubu Bango Kwania. Wallahi wa kolobo bonfera ka kandi sayi kwarora. Kaci ai wo Djamila, ai no hinka ne. Ai ne alhamdulillah ka bisaba yi kwarawai bar halaga to yi gazami idu bonfera. Ba wane kan ai gote wa alhamdulillah bonfera no kan ai du da hinfani no kan kolobo mono kan da ai sai wato kan kolobo man ka ba I kaka kai jirga ya kin alboron. Ai si hinka salan ai si ba hankan ne gane sanura amma hin kuna alhamdulillah wallahi nan kurki kon da ai ai ba hankan ga ki kolobo mono kan da ai sai bonfera wane ka tota ne sai lakaloga. Ya ne ga mo ba ir kwarawai bore hin kunu yi kauye bore wato yi ta saji bore amma hin kuna alhamdulillah bonfera go bore ga. Hai kulka I kan da wai bordo wallahi wai bura ga hinkati. Aga hinka ta faham I ga sabu modi alhakai ka tara yango kan kolobu kan di sai dan mace kolobu wata kuli gogi alhakai ta muno yi si ga faham da amma hin kuna ai kulka yi ne yi ga ba yi ba bai di nyangai tubaira I ga hinka duwai I ga sabi ga talfi mo wallahi mo kolobu no kan da dan mace kolobu yi si ga duwa giri yan ba kan wai borga hin yi ga tabi yi si ga faham di alhakai ka dai kan iri kwai no kolobu ka tara yi sai ko fo mo na ga kasinai I alhamdulillah hai kulkan idu hay kulka yi gane yi hin ka ta hin kun kolobu no kan da yi ya dinga alhamdulillah gire ko dinga ya sabu da tubuka ya kine da bor babu te kisi zam babu dura ra dai no yi ga tubuka ta rai wata dini gi no arzaka ga da no ru kwara no da alman no amma hin kun labo ga no yi gi wai borai wani ta mu hay kulka kine babu sindani kurnya kwara no din sindani gi he dai kidi ka windi no amma hin kun ka idu kolobu kan di sai bon fere yi ar mai gi ka faiki no yi ga toru no yi mazanga wono yi mazai wono hay kukan bura ba dai no ni ga teni wana si ya ni ga wato wo kai wallahi si gi duwa yi tabi halaki amma hin kun ka alhamdulillah wallahi hin kun bura kulbo ngai feri yi wona fati ar mai wona ira borai wona wona wai borai wona guri kulgan di ba wallahi jamil hasan ai ga sabu kolobu sai ko maka koi digina ir koi misaye banda mutantana mu koi gina banin da lafiya